Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabiya wannan tashi ta mai albarka, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wato shi wannan shiri mai suna a duniya, wacce muke kawo muku shi don ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare. Inda kuma kuka kalla wato ainihin mun jinkirta kawo muku wato shi wannan shiri mai suna a duniya. Wato ma'ana mun jinkirta kawo muku shi ta yan wa'ansu dalilai wanda su yasa ba mu kawo muku wato shi wannan shirin mai suna a duniya ba. To amma kafin ku ji dalilan, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana ƙaurar sanarwa, yasa ku ci gaba da samun ɗan shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kasancewar shi wato shi wannan shiri mai suna a duniya, muna kawo muku shi wato ainihin don ranar Laraba da misalin karfe 8. Sai to kwatsam ko kalla mun tafi hutu na tsawon wajen wata ɗaya, da ban kawo muku wato shi wannan shiri mai suna a duniya ba, kamar yadda muka saba kawo muku shi. Ta dalilin wato ainihin mun tafi wato hutu ne na season 6, wato ma'ana mun kammala zango na 6, za mu shiga zango na 7. To dama idan an kammala zango, duk wani zango a fim in Hausa ana tafiya hutu na tsawon makonni kaɗan. To mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da mana subscribing, sannan ku ci gaba da nuna mana alamar ƙararrawar sanarwa.